basira, waka ce da zana rera wata sha ta kowa. Na roƙe ka ka kare tashar mu yar baiwa. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa. Yau mun zo ta yaku murnar 35 ga Hajiya Sarma, Allahu ya kare girma. MD gaida ke tashar haita kuce, ya Allahu ka kare tashar mu yar baiwa. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa. Ga Hajiya Sa'ar mu MD ta tasha mai girma, Malam Hamza namu ban mantawa da kai ba. Abdulaziz Sumol ma ba zan mance da shi ba, ya Allah ka kara tashar mu yar baiwa. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa. Duk sauran ma'aikata na gaishe ku kuma, shirye-shiryen ku masu ilmantarwa ga kowa. Na roƙe ka Allah ka ƙara faɗaukaka ta, na roƙe ka ka ƙara tashar mu yar baiwa. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa. Dan zan dakata a yau ni na gode Allah, ilahu ka ƙara ɗaukaka ARTV mu. Mai asin da asin nake nufi, mai jiya mai yanzu, ya Allah ka ɗaukaka ARTV. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa. ARTV tashar mu mai dimbin nagarta, mun roƙe ka Allah ka kare tashar mu yar baiwa.